like ka san cewa dan film yana da alfarma maza da mata. Ni ban sani ba. To ni na sani. Ki faɗa mana yayi me alfarma take. Okay, artists mu muna da alfarma ko ina muka je. Kamar yaya? Yawa yanzu misali kai zaka zo guri ba a san face ɗinka ba. Zaka zo za a maka abu kiri-kiri wallahi za a yi shawani. So saboda face ɗin ke za a baki jelke misali. A ba saboda face ina za a bani jelke ba, maybe ai ba wai da ba su ake ba. Wasu some are using their money suna siyan GLK din kawai kowa ra'ayi ne. Kamar ni yanzu misali yanzu in zaka bi tanawa misali ni yanzu mota ce ka gani ina son Mercedes ka gani ki yanzu Mercedes ke hawa kenan misali. A'a ni ba ina ce maka ina hawa Mercedes wai misali yayin da to ba mu kai nan ba tukunna. To gaskiyan magana shi fa ko like shi Adam A Zango wani mutum ne wanda irin in ba wai ka zauna da shi ba you never know who is Adam. Ke da kika zauna da shi yanzu me zaki faɗa kan shi? Abin da zan yi faɗa akan shi na farko shi yana da lalura daukar waya bai daukar kan sace a jinin sa. Baya san daukar waya. Baya daukar waya. They even try calling him. Amma ba an ce larura bane, wasu ce kai saboda yana ganin shi babban jarumi. Wallahi alazim ba dan babban jarumi bane, duk wanda ya san Adam A Zango, duk wanda yake around him ya san cewa yana da lalurar daukan waya kan sace Allah ya dora mai ita. Gani ake yi kamar an fita daga sana'ar fim din ne yawanci wasu suke tafiya wasu guraren neman irin ana samun irin wannan maganganu. Ai yawanci motsi zaka ga yan matan ba wai da fim kadai suka dogara ba, akwai ana suna da sana'a motsi zaka kowace tana da shagonta tana running business ɗinta. So kaga ko in dai har kina wani business bayan fim kana tambayan wasu akan wasu ne ko kai na ke ma kamar misali ke ma jaruma ce ai misali sai sa da ke tambaye ki misali. Okay. Kina wata sana'a. Okay, we run our business outside. Kamar wace irin business kike? God have mercy upon you, not me, us. Masu kallo saboda masu kallo samu su abin da ne misali. Za su gani business. Misali a Kaduna kina da wani shago da yake wata kasuwa misali. Ina da shirye-shiryen budewa insha Allah. Nan da wani lokaci misali. Allah very soon. Allah saran kaman za a fara sai da abaya ne ko kayan shafi. A ni gaskiya ba ra'ayina abaya bane gunna abubuwa. Mun ga yawanci shi kuka fi ne misali yan fim kasuwa. Ba wai yan fim kadai suka fi ba, wai me yasa komai yan fim ne? Wai ai yanzu da kike yar fim ce shi sa muka fi magana. Yawancin yan mata zaka ga abin da suke sayarwa. Kin gamsu cewa yan fim suna bada tarbiyya ne. IB Exclusive Media Concept. Yanzu misali an fi sanin ki da Jamila Gwaska din nan har ma wasu mutane suke tunanin ko akwai wata mu'amala tsakanin ku da shi Adam A Zango bayan ta shirin fim, akwai irin wani tunani? Kwatsam kawai sai aka daina kallon ki a fina-finan Hausa, me faru? To yayi batun saka ki a fim din me faru aka daina? Madaukin shirin Gwaska da kika fi suna da shi kamar kin fi son sa shi kake karan kanki misali. Akwai wani sin da kika fi tunawa misali a ana yawan ganin ki kina dariya kina kusan kowane lokaci me yasa haka yake ne? Misali magana ta cewa an dauko ki din nan kaman waye takamaimai ya shigo da ki harkar? Ana mishi kallon yana raising yara misali yan mata irin ku, daga baya kuma sai a dan samu matsala ki ga rabu da su misali ke yaya kuka yi? Kin gamsu yanayin da rayuwar yawancin jaruman matan Kannywood wasu yawanci zaki ga zuwa ƙarshe sai ki ga rayuwar tana bada wahala ko yanayi, kamar ko kwana-kwanan nan ma akwai bidiyon wata wanda take gwada irin wahalhalu da take sha a yanzu bayan kusan shafe shekaru tana wannan sana'ar. Kamar me kika gani a matsayin manyan matsalolin wannan sana'a musamman ga mata? Wani faifan bidiyo da ya fito da tsohuwar matarsa an gan shi a wani taro da aka yi na gala a Kano, suna gaisawa ana musu bidiyo, bidiyon ya dan dau hankali har ake ganin kamar ma su dawo su ci gaba da auren. Ya kike ji in ana gwada Adam A Zango yakan dauko shirye-shirye baya kammala su? Kamar yanzu misali in aka ce ki aure shi ko ya aure ki, shi zai iya auren ki a tsakani misali? Ya kuke ji idan ana gwada ku da kamar bangaren Ali Nuhu misali, akwai matsalar nan da gaske tsakanin Adam A Zango da Ali Nuhu? Matan Kannywood kwanan nan ana yawan ganin su da GLK manyan motoci, kina da GLK? Zuwa yaushe misali ake tunanin cewa Jamila misali za ta yi aure? Akwai wani abu ɗaya misali da kike a zaman ki da Adam A Zango da kika taba zaunar da shi kika gaya masa wata il da ke ganin kuskure ne ko mutane suke ganin kuskure ne yake yi ba daidai ba, kika ce mu da yara? Misali a masana'antar Kannywood idan akwai abu guda biyu da zaki iya canjawa da kike ganin ba daidai ake yin su ba, menene waɗannan abubuwa?
ya zuwa yanzu me kika iya samu a harkar fim, wani nasara kika cimma misali? IB Exclusive Media Concept, magana da tasiri, magana ta gaskiya.